Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan barkamu da raka barkamu sake saduwa a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci. Insha Allah subhanahu ta'ala yau zamu ci gaban darasi na 5 a cikin littafin Durusul Lugha. Ga mai buƙatar sauran littafin na makaranta zai iya duba cikin profile namu na TikTok, zai iya samun sauran littafin da makaranta na koyon Larabci. Kuma ga mai son shiga tashar mu ta YouTube, in ya duba sama can zai ga link ɗinmu na YouTube, zai iya shiga ya subscribing domin yin dalilin karatun da koyon Larabci. Da kuma mai buƙatar shiga group ɗinmu na WhatsApp, shi ma zai iya mana magana in kuma ya duba can sama wannan profile ɗin namu na TikTok, zai ga number mu sai mana magana, sai mu sashi a cikin group ɗinmu na WhatsApp na koyon Larabci da sauran katukan da muke gabatarwa na koyon Larabci. Da haka yi ku ci gaba da comment, sharing, following da rufa mana gwiwa. Malam ya fara cewa ikira, ma'ana ka karanta. Ya ce aina baitul mudarrisi, ina gidan malami yake? Ya ce huwa ba'idun, ya ce yana can nesa. Sai ya ce alƙur'anu kitabullahi, alƙur'ani littafin Allah ne. Alka'abatu baitullahi, ka'aba ɗakin Allah ce. Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulullahi, manzala sallallahu alaihi wasallam dan aikin Allah ne. Kharajal mudarrisu min gurfatil mudiri, malami ya fita daga cikin ɗakin shugaban makaranta. Haza baitu Hamid, wannan gidan Hamid ne. Wa zalika baitu Khalid, kuma wancan gidan Khalid ne. Aina Ammaru, ibnu Ammaru talibun, yace dan Ammar ɗalibi ne. Wa ibnu Yasir tajir, shi kuma dan Yasir dan kasuwa ne. Baitul mudarris ba'idun, gidan malamin nesa yake. Wa baitul tajir wa qaribun, shi kuma gidan dan kasuwan kusa yake. Yace haza miftahus sayyara, wannan mabudin mota ne. Haza miftahul baiti, wannan mabudin gida ne. Man anta ya walad, wane ne kai ya kai yaro? Yace ana ibnu Abbas, yace ni dan Abbas ne. Wa aina man, yace wa ibnu man haza, man huwa? Wa ibnu man huwa, dan waye shi? Yace huwa ibnu Khalid, shi dan Khalid ne. Yace aina masjidu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Yace huwa fil madinatil munawwara, yana cikin madinatul munawwara. Yace baitu Hamidu fil madrasi wa bintu Hamid fil madrasa, yarinyar Hamid tana makaranta. Wa bintu Muhammad fil jami'a, da kuma yan Muhammad tana jami'a. Yace ismul mudarrisu Sa'idu wa ismul muhandisu Khalid. Ismul mudarrisu sunan malamin Sa'idu. Wa ismul muhandis sunan kuma injiniyan Khalid. Yace ammu talib gani, yace baffan ko kuma baffan ɗalibin mawadaci ne, mai kuɗi ne. Babul masjid maftuhun, kofar masallaci a buɗe take. Wa babul mudarris madrasatul maglukun, kuma kofar makaranta a kulle take. Sayyaratu Abbas fi shari'i, ma'ana motar Abbas tana kan titi. Sai yace aina ibnu man anta, kai dan waye? Yace ana ibnu mudarris, ni dan shugaban makaranta ne. Yace aina kalbu, ina karen? Yace huwa tahta sayyara, yana ƙasan mota. Yace kawwin jumalan mufidatan bi mal'il firagi fi ma yali, ma'ana ka kasantar da wasu jumloli masu bada fa'ida ta hanyar cika wannan gab ɗin mai zuwa. Sai yace nan darash, yace albaitu almagluqu, ma'ana babul baiti magluqun zamu ce ko. Aina sayyara, aina darash, sai ce sayyarati. Zaka ce kaga za ka wani jumla da wani kalma da dace. Yace Muhammadu rasulullahi, ka karasa. Darash alba'idu, haka nan gurin mutum zai cika nan gab ɗin duk da aka bari insha Allah. Sai nan gurin Muhammad, zaka ce Muhammad, aka ce ya Muhammadu, ya kai Muhammad. Khalid, ya Khalid, ya kai Khalid. Ustaz, ma'ana malam ko kuma professor. Ya ustaz, ya kai malam ko ya kai professor. Waladun, yaro, ya waladu, ya kai yaro. Sai ce ikira waqtu ma adabdi ma tabta akhil kalimat, ka karanta ka rubuta tare da wasalce karshen kalmomin. Ma'ana idan ya aka ce ya Muhammad, zaka ce ya Muhammadu ne. A fahimta ko? Idan
in wannan ya'un nida ta zo haka za ka sa shi, ma'ana ya waladu, ya Muhammad, ya Abdullahi, in dai ba idafa aka yi ba. In kuma da za ka yi idafa za ka ce ya misali ya rabbal alamin sai ka sami fataha in ke idafa. Amma nan gurin ba idafa ba ne ya ce maka, ma'ana in ka ce ya dai suna ne za ka yi wanda ba za ka sa mai ya'un, in ka ya'un ta zo za ka sa mai don ma ƙarshe yawanci in dai ba wata ƙa'idar ta zo. In kuma wata ƙa'idar ta zo nan gaba za mu ji. Malam ya ce ikra wa kutuma da akhir kalimat, karanta ka rubuta ta rausar karshen kalmomin ya Aliyu, ya Abbasu, ya Sheikh, Shekun ya Shekun, rajulun ya rajulun, Yasir ya Yasir, Ammar ya Ammar, Doktor ya Doktor. So sai nan gurin shi ma in ka duba nan gurin kun ga shi ma nan gurin an ce ikra misal atiya summa kawun as'ilatin mislu mushiran ila suwar taliya, ma'ana ka karanta wannan misalin da aka baka wani kwara ɗayan sannan ka kasantar da jimloli makamantan irin wannan misalin shi ma. Misali ya ce kitabu man haza, littafin wa kai, kuma suka ce kalamu man haza, kamisu man haza, baitu man haza, sariru man haza. An fahimta ko? Sai ce ism suna, ibnun da, ma'ana ismul waladu Muhammad, sunan yaron Muhammadu, wasmul baitu, wasmul bintu Zainab, sunan yarinyar Zainab, ismul mudarrisu Hamid, sunan malamin Hamid, masmul mudiru, me sunan shugaban makarantar. Ya ce ibnu da, ibnu Khalid fil madrasa, dan Khalid yana makaranta, wa ibnu Hamid fil jami'a, shi kuma dan Hamid yana jami'a, wa ibnu mudarrisu fil fasli, dan malamin yana aji. Ya ce aina ibnul mudiru, ina dan shugaban makarantar da yake. Sai nan gurin ce ikra ma yani mura'iyan qawaidun nudqi hamzatul wasli, ka karanta wannan abubuwan kana mai kiyaye hamzatul wasli, ma'ana hamza na sadar da magana. Idan hamza ta zo irin wannan hamza da babu alifun da ake sawa babu hamza a cikin shi, to ana sadar da shi ne a cikin magana, ba a faɗan shi in dai ba a farko ya zo ba. In ya zo a farko za ka faɗe shi, ko ba a farkon kalma ya zo ba za ka faɗe shi alifin ɗin ba. Misali anan ya zo a farko ya zo zan faɗe shi ibnu Muhammad fil iraqi, kaga ban faɗi wannan alif ɗin ba. Wa ibnu, kaga nan ma saboda wawun ya biyo baya an sadar da shi a cikin magana. Wa ibnu Hamid fil hindi, karaj ibnu dabib mil baiti, zahaba ibnu tajir ila suqi, ismul muhandis Faisal, wasmu tabibu Mas'udu, masmur rajul ibnu man ant, ana ibnu wazir. Kun ga nan ban ce ma ismul rajul ba, sai ce masmu saboda hamzatul wasl ce a gurin. Sai nan gurin kalmomin sababbin kalmomi ne da muka samu a cikin wannan darasin, da darasin ya so ya tso. Ma'ana ce alkalimatul jadida, sababbin kalmomi. Ar-rasulu, ma'ana dan aike, ma'aiki kenan wanda aka aiko shi. Alkabatu, dakin Allah. Al-lismu, ma'ana al-libnu da. Al-ammu, kawu babba kai. Al-khalid, kawu. Al-khalu kawu ko. Al-haqiba, jaka. As-sayyara, mota. Ash-shari'u, titi. Maglukun, kullalle. Tahta, karkashi. Hunaka, can. Al-muhandisu, injiniya. Sai nan gurin yace da ake idafa kalma, sayyaratul mudarrisi, motar malam. In kai idafar kalma wannan mudafu ne wannan mudafu ilaihi, an jingina sayyara zuwa ga malami. Zaka iya cewa babul baiti, kofar gida, sayyaratul baiti, motar gida, ko kuma babul baiti, kofar gida, da dai makamancin haka. In dai haka zaka yi idafa ne, dole kalma ta biyun karshen ta ya dauki kisra. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan gurin. Ga masu tambaya su yin tambaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.